Hello? Mama, kin ji me ke trending? Kutumar buro ubanna, na kasa yin understanding. Siya da ake ma mutane video. Ko wanka zan yi wallahi sai da wando. Gaskiya sai da wando. Jiya anti Maryam Waziri ta soto mun hoto ina wanka. Ashe Alhaji yana da sense ya ce mun wallahi kan yadda. Yana da sense. Za ta postin a Insta. Kowa zai san size ɗinta. Size din me? Na fan base. Okay. Ko kin manta. Kuma ta post a Twitter. Har da WhatsApp. Duk wanda ya ce I have the video sai na ci kutumar ubansa. Siya da ake ma mutane video. Ko wanka zan yi wallahi sai da wando. Gaskiya sai da wando. Siya da ake ma mutane video. Ko wanka zan yi wallahi sai da wando. Gaskiya sai da wando. Suna so su mana make video. Allah ya tsaye.